Da na Allah ya bada lada. Sunana Ibrahim Abdullahi, mazaunin unguwar Bacirawa, ɗan kasuwa a kasuwar Sabon Gari. Na yi makaranta, na yi primary, na yi secondary, na yi Federal College of Education, wanda alhamdulillah na kammala kuma na samu result ɗina mai kyau. Sannan na dawo kasuwanci. To kwatsam Ibrahim yana harkoki na kasuwanci, sai aka dinga gano katsilli a cikin bidiyo na wani mai wasan barkwanci, za a ce a dandalin sada zumunta na Facebook. Me ya faru har ka tsinci kanka wannan fagen? Abin da ya faru, tun da na je kasuwar Sabon Gari nake ganin Umar yana zuwa wajen mai gidanmu, ana siya masa abincin 200, a bashi naira 50 in zai tafi gida, a bashi naira 100. Wataran ma in ya zo ya takura mai ba za a siya mai abincin ba, haka za a ce mai ya tafi. Ana nan muna zaune, ni duk inda mai gidanmu yake ina gefen shi, na zama kamar fiye ɗin shi ko masinja ɗin shi, da abin da zai yi ina sani ko